Yarima. Gaskiya ɗaya ce, gaskiya ɗaya ce, zuciya in har ka bi ta ka burmance duniya wanda duk ya bi ta daɗi mauce. Dukiya mai sa ka ƙoƙarin wawarta, arzikin ka kana ina sai ka tsinta. Shin ina kora take babu labarinta, tun da yau zaki ne yake fakon garkenta. Lokaci ne ku dakata, a yau za na baku labarina, yanda so ya shige ni ya canza lissafi na fara jin giza zuci ta biyo harshe na, da an bato na ɗaya ake gane inda na dosa, ko batu ne ba wanda yake mun sa'insa, gani ga masoya suna jiran baiti na. Lokaci ne abokin gwanin tafiya ne, wanda ke nema ban haɗi da na can zaune, tsakanin giwa da zaki kamar dangi ne, alwala ba ta bidar sabulu ko soso. Ciya in har ka bi ta ka kurmance, inda so samu rike ina wuka dace. Zuciya yau zana ba da labarinta, ba abin da take so sai dai idan zaɓinta, ambatan Allah ne kadai yake danne ta, a lokacin da kake so ka bi ta kayi wauta. Zuciya ke mai da ɗaci kamar zaki, a lokacin da ka lasa za ka san sharrinta. Zuciya mara ambatar rabu ta lalace, in ka bi ta tana hallakar da rai shi kenan.